Alaikum assalam. Ji kalle ji kalle. Oyo yo ji kalle na. Bari an yi hutu ba? Ha an yi hutu. Ikon Allah. Ka kai aiki. Ta ake abin da kike ki huta tukun sanin mu gaisa ko? Kaga kenan na dawo zamu fara ko? To ba ƙara mu fara ba. An kwana biyu ba a yi ba ai. To shikenan yanzu dai ina abinci na. Abincin lafiya me kuke tambaye ummanki sai abinci? To ina ummata. Tana sallah. To wa tsawa zai dauka miki jaka? Ikon Allah. Allah ya dawo da ke yanzu zamu fara. When is a yedore, when is a kasajura tasa, selling a soya, cause I'm a kamar majanune. Salamu alaikum. Mama? Fahima. Miki faro yake zubar da wayan ki haka? Ba ko. Na san da cewa duk abin da zai saki kuka to tabbas ba karamin abu bane ba. Ba ko. Ya biki je gidan abban ki ba. Umma. Fahima. Ki san da ni abin da yake saki kuka ko zan iya miki maganin shi? Fahima. Baki da maganin matsalar ta. Ki haƙuri ki banda kawai in ci gaba da kuka. Kuka ba zai miki maganin wannan damuwan ba. Dole sai ki fara maganta matsalar ki tukunna. Dan Allah ki bani dama. Na warware miki matsalar ki kamar yadda kika magance ta damuwa. Kake sa ta a cikin matsalar ke faruwa da tsohon mijinki. Na dai gaya miki. Kaka, kina nufin kukan da ummata take abana yana da hannu a ciki? Dan Allah kaka, ki sanar da ni abin da yake faruwa tsakaninsu.